Hikimomin Anas Darazo. Hikimomi kan zamantakewa. Kasance da tashar Anas Darazo TV. Mafi munin makami da makiyinka zai yaƙe ka da shi shine ya jefa tsoronsa a zuciyarka. Mafi girman makami da zaka yaƙi makiyinka da shi shine ka yaƙe shi da makamin da bai san kana da shi ba. Fushi da tunani mai kyau ba sa zama a mahalli ɗaya. Ka guji yanke hukunci a tsakiyar lokacin da kake cikin fushi don gujewa nadama. Kowane aboki zai iya sanya dariya a fuskarka, amma ba kowane aboki ne zai iya sanya farin ciki a zuciyarka ba. Wataƙila ba za ka iya rufe bakinsu ba, amma tabbas za ka iya toshe kunnanka. Kana kallon wani bai zauna daidai ba ne saboda baka san wutar da yake zaune a kai ba. Wataƙila kai ne ko a karkace baka isa ka zauna ba, sai dai ka fita a guje. Ko ka taɓa nazarin a duk lokacin da kake nuna wa wani yatsa, kai guda uku kake nuna wa kanka? Haka al'amarin yake ta kowace fuska. Duk tsiyar da ka shirga a wani, ninkinta zai dawo gare ka idan alkhairi ne ma haka. Hikimomin Anas Darazo. Hikimomi kan zamantakewa. Kasance da tashar Anas Darazo TV.